bakin kishi. Kuna kamar toka shi maraici ayye ba shi ne kadai ci ba mamugunci duka bai fi mai adalci ba bakin kishi ma shi ne abin kyama kashe ruhi ma azalwa take sama an kashe kaza waye zai zaman jogo na ga mai doka shi ma bai tsere ba bakin kishi bakin kishi Allah sarki mijina yana aiki mai wahala. Get out in my house, please. Haba Jabir, wallahi ina son ka Jabir, kuma so na gaske nake maka. Jiya kwana na yi ban rintsa ba. Duk shekara da kina bara gona, ba ke bi wannan hanya ba sai yau. Because ka san kana da bako a gida ko? Abokinka Samuel ya sanar da ni cewa ba za ka zo ba. Kuna kamar toka shi maraici ayye ba shi ne kadai ci ba mamugunci duka bai fi mai adalci ba bakin kishi ma shi ne abin kyama kashe ruhi ma azalwa take sama an kashe kaza waye zai zaman
To ni zan wuce. Da la'asan sakaliya ina son ki zo ki same ni a bariki. Haba sweetheart. Ya za a yi ka wuce haka da sassafe ka bari mana in gama haɗa maka breakfast sai ka karya sannan ka wuce. Ka tafi baka ci komai ba. Kar ki damu. Ni dai buri na kawai ki same ni a bariki. To an gama. Zan zo din. A dawo lafiya sweetheart. Allah ya tsare ka kulan min da kanka fa. Ka ji baby? Ba damu. Ka kulan min da kanka. Da watai nama. Kare na ya kamo kura. Allah na gode maka. Just. Ɗina ina ta kiran wayarka a kashe ni wallahi da har zan koma. Ya haƙuri. Kin san ba na kashe waya nan. Ya zan kashe maki waya? Maybe network. Ya na ga sai wani kallo kike wa gidan nawa. Ba dole in kalli gidan naka ba, saboda na ga yana cikin wani yanayi. Ga rashin kula, ga rashin tsafta. To aini ba ni da wacce za ta yi min shara. Asali ma sai dai ni in yi da kaina. Wata rana kuma sai dai in kira yara su yi. Shara? Da sharan maza? Ai da ita gara babu. Jabir. Na'am. Daga yanzu ka samu mai kula da kai da gidanka. Salima yar adama kenan. To ai sai mu kwanta ko? Me kake ce na baka na zuba da wuri haka? To me muke jira? Gagawa ga limo. Sai sallah. Kai? Na makara. Wai me yasa nake makara haka ne yanzu? Jabir. Salima. Ina zuwa da sassafen na haka naga kana sa kaya.
training zane haka ma na makara. Matsalan ka kenan sai ka dinga fita da sassafe tun ba a yi kafi shayi ba.
Na ga kina wani kallo na kamar kin ne kamar da rubataccen saurayi. Ko ba kai kama da bataccen saurayi na ba, amma ka yi kama da wanda ya sace min zuciyata. Ina remote din ne yake? To, sarkin kallo. Na san dai kana bukatan abinci. Gaskiya da a ce kin dafa abincin nan, da na ji daɗinsa. Yanzu inda ba nan, da ni zan yi. Ai dama na faɗa maka, duk ran da na duro gidan nan, kulawarka tana ƙarƙashina da ta gidanka. Don haka yanzu matsala ta ko bari in je in ɗora maka girki. Hello. Maman yara? Yaya dai? Lafiya Rumaisa? Dai kana ina? Bakin kishi. Ya aka yi ne? Ina cikin gida mana. Na ji yanayinka gaba ɗaya ya sauya. Daga nan ina jin bugun zuciyarka. Me yake faruwa da kai mijina? Kin ji ki kuma ko? Da wani zance. Ina cikin gida. Bari ma in ƙara maki bolan ɗin TV. Na yadda kana gida. Amma yanayin da na ji ka ne ya tayar min da hankali. Don Allah, ka ci gaba da tsoron Allah. Ina kula da maganganun ki matata. Wallahi, ko da yaushe ina tare da kai. Ka ɗauka cewar wata jarabawa ce muka shiga na ɗan lokaci kaɗan. Wata rana sai labari. Ki sani, ba zan taɓa yin wani aiki da zai zama da na sani a duniya da lahira ta matata. Ina ran yake? Ba shi mu gaisa mana. Yaron ka yayi bacci. Tun ɗazu tare da shi muke ta neman wayarka a kashe. Har nake tunanin ko baka dawo daga ofis ba ne. Kamar kin sani matata, yanzu na shigo na dafa indomi shine na zo falo na zauna ina so. Allah sarki gauro. To, bari in taimaka maka in turo maka burabuskon da muka dafa ta waya. Yarinya kar ki cika min baki wallahi. Yanzu in ballo in taho a cikin daren nan. Tuba nake yi mai gidana. Bari in barka ka ci indomin ka karya huce. Zan kira ka anjima. To na gode. You're welcome. Bye bye. Allah na gode maka da Rumaisa bata gano halin da nake ciki. Saboda ka mai da ni yar iska ko? Ina zaki je? Wallahi tallahi ba inda zaki je cikin daren nan. Oh, shi yasa kake fifita wata a kaina? Ke kanki kin san ba ɗaya kuke da ita ba. Saboda kaga ina son ka, shi yasa kake mun wannan wulakancin da cin fuska? Ya Allah ka kare mijina daga sharrin matan zamani. Allah ka kare mijina daga fitinar matan zamani. Amma gaskiya da mamaki, wayar Jabir aka sha a wannan lokacin. Allah ya sa zargin da nake yi kar ya tabbata. Na ga mai doka shi ma bai tsere ba. Bakin kishi, bakin kishi. Me yasa Jabir ya kashe waya? Me yasa Jabir bai kira ni ba a daren yau?
hakika wani abu yana kokarin faruwa da mijina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ma waya na yake ne? Waya na a kashe? Maman yara? Na yi mixing ɗin sweet voice ɗin ki jiya. Muna kammala waya da ke jiya, sai wayata ta faɗa a ruwa, sai da ni ɗaiɗai da ita. Yanzu ma haka shine na haɗa na ce bari in kira ki. Wallahi hankali ya tashi da na kira waya ka kashe. Allah sarki matata. Wannan wani irin jarababben so yake wa wannan matar tasa. Saboda na samu irin namijin da nake so. A cikin ɗakunan da ke cikin gidansa zan gyara guda ɗaya in shiga ciki in zauna. I like the confidence. Allah Salima Adama ba. Wallahi ka cika shegen yaro. Idan na san za ka yi abin da ya fi wannan, kai barin gaya maka, na dangola maka guri'a. Kama zabin gaya maka. Anyway, Jabir, I'm here for you. Salima baki da wata matsala a tattare da ni. Domin yanzu babu zargi a kaina. Na riga na yi wa mai sagadan zare. Babu yanda za a yi ta gano na ba. Ka ce yanzu za mu ji daɗin rayuwarmu. Don haka, idan an tura ni aiki ko ina ne, da Allah za ki bi? Ka je ka. Ai bari in faɗa maka. Ai ko tsibirin Bukasi aka tura ka, wallahi sai na bi ka. Maman yaro, kina ina? Hello, ina tare da wa? Ina tare da wa? Mama yaro? Hello? Ina ga kana ta wani dube-dube. Lafiya? Rana ya same ka kana wanke baki akan titi ko kunya baka ji. I go inside. To ka ga dai yanzu kai ka shiga daga ciki ka je ka ɗauki ɗan wake. To yaya za a yi? Ai haka za ka haƙura ka je. Saboda tunda aikin nan umarni ne daga na gaba da kai.
kishi bakin kishi lafuka kuna kamar toka shi maraici ayye ba shi ne kadaici ba mamugunci duka bai fi mai adalci ba bakin kishi ma shi ne abin kyama kashe ruhi ma azalwa take sama an kashe kaza waye zai zaman jogo na ga mai doka shi ma bai tsere ba bakin kishi